ina mutanen wanzamai an saki waka iya waka buga wakan nan sai daɗi ta ka ai ka bari kawai amma ka ga yadda abin yake maka kama ba ta da kyau wani rawar wanda da gaskiya ne wani rawar lafiyar nan dai a galaji nan ba gaskiya ne wani rawar Yara na zo da kuɗi na liƙa ma Ali. La ilaha illallah. Yaran nan ba za su fita ma aiki. Bai da waje. Allah ba haya suka da ko amalan tana cikin Dan manzon Allah. To,